da sansamin kai sabo cikin hakika ko shari'a ba ma koye ba. Mai ganin muna kan daidai da mai ganin mun halaka ba za mu ce ufan ba, za mu kushe wani aiki ba, ba ma yi ramakon zaki ba. Wanda ya yi ma bakarama ba kansa zai koma sharri ko ko alkhairi ne fihima. Dai muna kira ga masoya kama gausi ba za a manta lissafi ba. Bar canke-canke ko bin yan yaudara akan gausi lamarin ba zai dore ba. Yaro ba za ya ɗau yaro ba, sukari ba zai yi ta tsamiya ba. Ka fahimci wa ka kama shi wa yake da shi, in ba shi ne ba ya zama shirme titi ma.